a musulunci ilimin medicine iya da amfani, na pharmacy iya da shi, na engineering yana da shi, na law yana da shi, na economics iya da shi, na komai iya da shi, information technology yana da amfani, dukkanin su ilimi ne. Amma kololuwan ilimin da ya fi kowanne daraja a duniya shine ilimin Qur'ani, a dunkula ka ce ilimin shari'a, saboda duk ilimin duniya in dai ka zama makaho a Qur'ani to a komai kai makaho ne. Kisa Allah ya ce min ba'di ma ja'aka minal ilmi, da wannan yasa in ana irga kuskure ne a rika irga wai waɗanda suke wai intellectuals a duniya ba a saka mahaddata Qur'ani. Yanzu ana magana intellectual za a kira midin sai a kira wane yana da PhD, wane yana da MSc, wane gogaggen ma'aikaci ne. Ina kake irga intellectuals baka kira wanda ya haddace Qur'ani ba? Don Allah yanzu wani field zaka karanta ka zo ka zauna a nan mu rika maka cutting komai da ka yadda aran ma yake yi. Ka duba yadda aramomi suke da Allah tarawihi da tahajjud da ka. Yanzu kai kayi adalci ka ce wannan ba intellectual mutum bane? Bare kuma a samu aran man da zai ja Qur'anin kuma zai iya fassara in ta kama. Amma wai kana irga intellectuals, wai wannan ba intellectual ba, kawai wanda ya je PhD yayi ta reviewing asatirul awwalina, shi kai ka amince wannan intellectual ne. Kai hakuri in kana da PhD, ni ma na goge kaina aiko ba kai kadai na yi wa ba mu yi adalci ba ne. Mun yi zaman tsangaya, mun san wahalan da ake sha a Qur'ani ake haddace shi, kuma mun je mun yi karatun zamanin. So ashe ko ina mutum zai iya magana, duk inda ake maganan intellectual ka samu mahaddata Qur'ani wallahi su ne gaban farko. In aka samu wanda a cikin su ya san tafsirin Qur'anin, ya san qira'at na Qur'ani, ya san nasikh wal mansukh, ni aurina su ne sahun farko a duk duniya na intellectual. Kowane mutum bayan su ne, in dai suka san Qur'ani ciki da waje ba wanda ya kai su. Duk wani mutum bayan haka ne. Wannan shine ka'ida, kuma sai ka amince da wannan shine kayi wa musulunci da Qur'ani adalci. Ba yadda za a yi wanda zai je PhD a history, a sociology, a philosophy, a psychology ya zama intellectual, amma wanda ya haddace Qur'ani zai fassara, yake muku tarawih da tahajjud, yake zama a yi ta yawo da shi Qur'ani a ko ina dan gari ne kuma shi ba intellectual bane. Ba mu masa adalci ba, ko ba mu yi wa shi Qur'anin